ki karba ki sha tana ƙara kwarjini da muhibba a idan mutane. San yadda sanya ba wallahi da muka je kuka je ina ni na yi shaye na ban ma san waye mun ake jin magana yarinyar nan. Barka me nan haka kace zaki sake mata da Allah. Ban gane in sake ta ba kai ba ka son gaskiya a rayuwanka. Kin sha kuma mata wuya kin ba mata ogoro. Barka barka ji dai. Karamar yarinya ta saka a gaba ta sa kana ta dauken kayan jama'a. Allah sa. Hadiza ce karamar yarinya? Wai menene matsalar ne da kake son sai ka koma Lagos? Auta ce ta yi ciki ba. Auta ta yi ciki. To waye mata? Kana da wani saurayin bayani ne? Kai ka mata kenan. A gane wani abu tunda ka ji ni zuwa Lagos din nan ya kama ni. A bai kama ka ba. In dai ba kai ka mata ba, a bai kama ka zuwa ba. To yanzu anan ba wani taimako da zaka iya min anan ba wai sai a Lagos din ba. Wallahi ba wani taimako ba san kowa ba. Me zan miki? kaga ni fa jiya fa an farfe ni a gida da duka a gida saboda an je an kai mama na gulman an gan mu tare to ba zai yi ba. Yanzu ya kake tunanin idan har aka gane cikin jikina naka ne na rantse da Allah ba zai yi ba. Duk yanda za a yi a san yanda za a yi kawai. To cire miki shi zan yi? Yo in zaka cire min ka cire min mana dani na ce ka samu.